Assalamu alaikum. Kamar yadda muka sani cewa a yau ƙasarmu Najeriya ke murnar zagayowar samun 'yanci shekaru 61 a wannan wata na 1 Oktoba. Amma abin tambaya a nan shine, shin Najeriya har yanzu tana da cikakken mulki ko akwai ragowar mulkin turawan mulkin mallaka? Wani farfesa ya bayyana cewa kawo yanzu ƙasar Najeriya ta sami 'yanci daga mulkin bauta daga turawan mulkin mallaka. Amma a ɓangaren tafi da al'amuran mulki har yanzu ba mu da cikakken 'yanci, domin kuwa turawan har yanzu suna shigowa cikin al'amuran ƙasar tamu kamar lokacin zaɓe. 'Yan siyasa suna fita domin samun goyon bayan ƙasashe masu ƙarfin iko. A ta ɓangaren tattalin arziki, ƙasar turawa suna da tasiri a ciki ta hanyar sawa a karya darajar kuɗin da ake amfani da shi. Shin wannan 'yancin kai ne ko kuma mulkin mallaka? Ku ci gaba da kallon Gaskiya TV. Mun gode.